kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa ya mai sama ya mai kasa Allah masani kai ne ka yi wa umma ka yi babu da kuma shi ma babana da ne ga wani kuma kakana shi ma jika ga wani kuma ni ma zan sa ran in haifu wani haka kan so kan tsara Allahu wani dan ku an yi abu dubutun kafin ni yarda duka so za a yi Allah sarkin kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa tsira da amincin ka da dukkan yarda ka daɗa a gurin hasken haske jigida gatan duk al'ummar yanzu da da wanda mai salati ya fi komai tsada ahali da sahabbai duk Allah ka hada da sharifai ma tilas na fada har shak Ibrahim gausun mu man gyada kaji wanda baya barci kunin gyada Allah a cikin roƙo na kasa da kannawa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa mazu manzo na sayyidul bashari dafa manzo na sayyidul bashari maganin duhu haske mai raya gari baban su Fadima annabi sarkin hakuri kuma cikin da ba ta san da ta yi bari din lafiyar maki annabi sai ya yi jiri kuma sai rasulu ko ta ina ya bar hadari mu so a danganin mai duka annabi gwanin kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa kowa kaga ya ɗaukaka ya rabu da shi don ko ba a yin komai sai domin shi rabu ne ya jingina sunayensa da shi kaga wanda bai so nasa an tashi da shi mu muna biyayya kuma mun yarda da shi annabi mu ne Allah gatanmu da shi wallahi dan maki annabi shi yayi rashi dan alahira sai ya fuskanci fushi makiya ku tuba kawai kafin ku zamo gawa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa arzikin da ba annabi sunan shi tsiya daɗi in ba annabi sunan shi wuya garkuwar Qurayshawa dodon makiya arzikin Madinawa abban safiya babu makiyin annabi sai dan akuya dan ko walla shine ke hazka duniya aljanu mutane ka hada da bushiya jama'a in ku saurara zan yi tambaya waye ya ga Allah da idanunsa daya waye dai shi rabbi ya kaki duniya wake kallon bayansa kan ya waiwaya sai ku ce da ni annabi zaɓi a gurin kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa don mai kaunar annabi za ya warwasa don kuwa mai san annabi shine da isa kaji wanda ke jawo nesa ta kusa shine da isa ranan nan da ba isa ran da rabu zai ce mana waye ya isa sai mu ce da shi Allah kai ne ka isa sai mu je gurin annabi dan sun fi kusa sai mu ce da shi mun zo babu sa'ansa kai ne ka fi kowa gurin rabu mai isa domin kuwa mun gane isar ka ta isa so muke ka roƙon mana rabu dan ya sa a mana hisabi ko a ya san gidan kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa kai ne a gaba annabi kai ne a gaban kowa ya mai sama ya mai kasa Allah masani kai ne ka yi wa umma ka yi wa babu kuma shi ma baba
wani, kuma kakana shi ma jika ga wani, kuma ni ma zan sa ran in haihu wani, haka kan so kan tsara Allahu wani, dan ku an yi abu dubutun kafin ni, yarda duka so za a yi Allah sarkin kowa. Kai ne a gaba, annabin kai ne a gaban kowa. Tsira da amincin ka da dukkan yarda, ka daɗa a gurin hasken haske jigida. Gatan duk al'ummar yanzu da da, wanda mai salati ya fi komai zada. Ahali da sahabbai duk Allah ka hada da sharifai ma tilas na fada. Har Shek Ibrahim Gausun mu man gyada, shi kaji wanda baya barci kunin gyada. Allah a cikin roƙo na kasa da kannawa. Kai ne a gaba, annabin kai ne a gaban kowa. Mazu manzo na sayyidul bashari, dafa manzo na sayyidul bashari. Maganin duhu haske mai raya gari, baban su Fatima annabi sarkin hakuri, kuma cikin da ba ta san da ta yi bari. Din lafiyar maki